yanzu kin ga bikin Amina ya zo ga an kwanta kuma telan nan namu haya da ni yanzu kuta ba san ma ya za a yi aiki da wannan dinkin ba wallahi shikenan an san ya ci za a yi wannan ka samu gaskiya kalle safar shi ba da Allah duk ku sauka da kan hanya sauka na gaya mu sauri nake kasa yarinya ta mura cikin ya da kusuwa ki kyale shi shege in wani ya zo ma a wani talakawa dan musiyata ai wallahi ba shi da mutunci